amanata, wacce ita ce sabuwar haramtacciyar waƙar Hamisu Breaker Ɗorayi. Sai dai biyo bayan ƙoƙarin sakin wannan waƙa da shahararren mawaƙin wato Hamisu Breaker Ɗorayi ya yi, a ƙarshe an samu umarni na haramta sauraro, saukewa ma'ana downloading ko kuma bin baituka na wannan waƙa. Sai dai jama'a da dama sun ci gaba da faɗin albarkacin bakin su tare da raɗe-raɗi da zarge-zarge na shin menene ainihin makasudin haramta sauraro, ji, saukewa ma'ana downloading ko kuma bin baituka na wannan waƙar sabuwa ta mawaƙin Hamisu Breaker Ɗorayi. Sai dai a ƙarshe gaskiya ta yi halinta, an gano ainihin baitin da ya yi sanadiyar haramta wannan waƙa har ta zamto haramtacciya a wajen sauraro, downloading ko kuma bin baitukanta. Ku ci gaba da bibiya ta a cikin wannan shiri na mai albarka domin warware muku zare har abawarsa. Ni zaman ma tare da ke ciki, a cikin ciki can ciki. Kamar da yadda kuka sani dai, wannan sabuwar waƙa ce mai suna amanata, wacce shahararren mawaƙin wato mawaƙi Hamisu Breaker a satin da ya gabata ya ƙoƙarin sakinta, wanda jim kaɗan da hakan aka samu umarni daga hukuma ta Hizba ta jihar Kano kan cewa an haramta ji ma'ana sauraro, downloading ma'ana saukewa ko kuma bin baituka na wannan waƙa sabuwa da mawaƙin Hamisu Breaker Ɗorayi ke ƙoƙarin saki. Sai dai biyo bayan wannan al'amari, jama'a suka ci gaba da cece-kuce da kace na shi, da inda kowa yake faɗin albarkacin bakinsa kan haramta wannan waƙa. Sai dai a ƙarshe ainihin abin da ake zargi ya tabbata, domin da akwai wani baiti da ake zargi cewa shi ne makasudi da aba'isi na haramta wannan waƙa. Biyo bayan haka kuma wasu suna ganin cewa mabiya wannan waƙa ma'ana waɗanda suke ɗaukan waƙar suke yin faifan bidiyo tare da bin waƙar su ne suka shafa waƙar Hamisu Breaker kashin kaji har ta zamto haramtacciya. Sai da a cikin wannan shiri na mai albarka nan ba da jimawa ba zan bayyana muku ainihin gaskiya domin fitar da kitse daga rogo. Mu yi zaman mu a tare da ke a cikin ciki can ciki. Wannan shine baiti ɗaya daga cikin baitukan wannan waƙa wanda jama'a da dama suke alakantawa tare da raɗe-raɗi da zargin cewa shine wanda ya janyo wannan waƙa ta mawaƙin wato Hamisu Breaker Ɗorayi ta zamto haramtacciya, ta inda jama'a da dama suke fassara tare da juya ainihin ma'anar wannan kalma da ya amfani da ita a cikin baitukan wannan waƙa. Sai dai a ɓangarori da dama ra'ayoyin sun bambanta, ta inda wasu suna ganin cewa babu wani aibu a wannan kalma da wannan mawaƙi wato Hamisu Breaker Ɗorayi ya amfani da ita a cikin wannan waƙa nasa. Sai dai a ɓangare guda jama'a suna ganin cewa tabbas da akwai wata ɓoyayyen ma'ana a cikin wannan kalma wadda ya bayyana a cikin wannan baiti na wannan waƙa. To shin menene gaskiya? Wani ɓangare ne yake da gaskiya tsakanin waɗanda suke ganin beken wannan baiti da kuma inda ba sa ganin beken wannan baiti? Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka domin zayyana muku ainihin abubuwa da suka faru akan wannan waka. Kamar da yadda kuka sani, biyo bayan ƙoƙarin wallafa wannan waka tare da haramta ta, an hangi 'yan mata musamman ma 'yan mata na TikTok sun ci gaba da ɗauka tare da wallafa bidiyon wannan waka suna binta cikin salo mabambanta, wanda a gefe guda jama'a suke alakanta hakan da shi ne jamto wannan waka ta mawaƙin Hamisu Breaker ta zamto haramtacciya, duba da yanayin yanda suke yin wani yanayi tare da shaƙe murya wanda da ka gani zaka ce to tabbas akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan waka.
Kamar yadda dama hakan ya sha faruwa a wasu lokutan za ku ga 'yan matan suna ɗaukan waƙoƙi na mawaƙa suna ɗorawa tare da bin su cikin salon da suka ga dama, sai dai a wannan lokacin abin ya faɗo kan waƙar Hamisu Breaker ɗorayi ɗin ne, ta inda ake ganin su ne suka shafa masa kashin kaji har ta zamto waƙar hukumar Hisba ta jihar Kano ta haramta ta.